Ummu Abiha ƙarshen girma. Masani Ahadu mai girma, sunanka a farkon nema. Taimake ni a baitin umma, zan kira ta ƙarshen girma. Allah salatu kan girma ga Habibu baban umma, da sabihi masu azama, da auliya dukka suma. Nana Batula ya gama aiki, Ummu Abiha ƙarshen girma. Na iraji kan Adonani, Shehana Ahmad Tijjani, dan Umul Kairi Jilani, Barhama Gausi na zamani. Shehana mai babban hadara, Shehana shi ba shi da tsara, Shehana baita da kura, Shehu Hashim ya musu tazara, ya musu tazara. Nana Batulu salamu alaiki, sallama na yiwo gare ki, amsa ki dan mani maki, na yabanki ai babu raki. Ummu Abiha maman Abba, walida kike ke gun Abba, badan da ke bada ba mu yo ba, so suke mu kasa ki duba. Nana Batula ya gama aiki, Ummu Abiha ƙarshen girma. Ku kuke yi ko ba a so ba, ku sa so mu ko ba su so ba, wane mutum zuma na kwalba, mai gani shi ke da riba. Lamarin kina da daɗi, a kan gini nake zumuɗi, shi yasa na taho ni da kauɗi, gausiya gausiya wayo daɗi. Nana Batula ya gama aiki, Ummu Abiha ƙarshen girma. Hantsi kuke gidan kowa, kun haskake dukan kowa, kun mamaye dukan kowa, kowa da ya zo sai sarawa. Batulu maman Hassanaini, Batulu matar Haidara ne, Batulu ya agun ɗahe ne, kuma abin yabon masoya ne. Nana Batulu ce farin duba, yabo ba zan yi wa kowa ba, yan ban da kuni ko na tuba. Ummu Abiha ƙarshen girma. Nana Batula ya gama aiki, Ummu Abiha ƙarshen girma. Tsanani tana barin kowa, wahala tana gudun kowa, samu tana tabin kowa, wanda ya so ta umman umma.
ku duba daga murmushin talarai ba kamar kara aka tsaga umma. Nana Batula ya gama aiki Ummu Abiha karshen wata rana ma'aikin Allah ya ziyarci Nana Batula ya tare da ita tana wahala aikin sha'ir tana ƙwalla sai umarnin manzan Allah ya ce dutse giwa Allah yi nukan nan domin Allah sai ta karfi aikin Batula. Na kira ku da ƙarshen girma Ummu Abiha ƙarshen girma ba kamar ku cikin al'umma wayyo umma umma umma. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasuluna Allah, Muhammadur Rasuluna Allah. Batulu ya ga manzan Allah, Batulu ya ga manzan Allah. Sanake ku yi mini daula, sanake ku yi mini daula. Nana Batulu ga haddiyata Ibn Hashim naita ta amsa ku dan karfe ta so nake ku zama hujjata. Nana Batula ya hujjata Ummu Abiha karshen girma. Nana Batula ya gama aiki Ummu Abiha karshen girma. Nana Batula ya gama aiki Ummu Abiha karshen girma. Nana Batula ya gama aiki Ummu Abiha karshen girma. Nana Batula